to Allah na tuba ka gaya musu duk abin da yake cikin duniya, ko in ce ku gaya musu mu ba ma son sa, mun fi son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su sace komai in suna so, da ake sace arzikin ƙasar damun mu yayi bai dame mu ba, a sace komai, amma da Allah a daina zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ni ma ina da cutar nan wallahi, duk wanda zai zagi ma'aiki ya ɓuya, in dai za ka yi a gabana to gaskiya in cuta ce ina da ita wallahi, sai dai daga ƙarshe in na aikata a ce to in na da hankali na kai, in ma garin aikata ma duk mun tafi duka shi kenan. Ai doka ya dace gwamnati ta yi na a daina cin mutuncin addinin musulunci, saboda majority ai musulmai ne a ƙasar. Ba a gaya musu cewar ya kamata a maida wannan ya zama doka iri ɗaya, hukuncin wanda ya zaji annabi ko musulunci a gaban musulmai ko ya gama ya fito cikin musulmai ya tabbatar daidai yake da ya yi niyyar kashe kansa. Yawwa, in ya yi niyyar kashe kansa duk ɗaya ne, to ya yi duk abin da zai yi, amma ba zai yi a ce wai kuna kashe mutum akan garin kwaki, ku kuma ku yi tunanin musulmai akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zai mayu ba. Da Allah a canja abin nan, dan wallahi duk duniya inda abin da ya fi ranmu ku sani ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda su suke ganin kamar ta'addanci ake yi in an yi irin waɗannan, suna da wasu abubuwansu da suke magana a kai, amma bai kamata, gaskiya ba a hukunta su ne kawai wanda suka yi laifin. Ina ga shi yasa kawai musulmai suka gaji suke ɗaukan doka a hannunsu, inda ƙasar musulunci ce, inda da an yi za a ɗau doka a gwamnati ta yi abin da ya kamata a kai, to na tabbatar in an samu wani wanda ya zagi ɗaukansa za a yi a kai.